kasa abu ne na jama'a wannan a sa hannu waye da sauransu to dama akan miliyan 12 aka bar gidan ba to gashi sun lauyoyin da kowa da sauran mutane an gama ga su kana kawo maka ya kamata mu dan fara irga tun kan dare yayi sako idan abu ya fito daga hannunka ai babu shakku ko kunto to babu sada insha Allah to kaje an ce ai laysal kabaru kalma ayyana wannan haka abinda dama nake son na sani shi da fatan dai wannan transaction din da aka yi kun dan samu ne to alhamdulillah ba ne sai ita rayuwa ala kullu halin in kana tare da mutane yadda kake so kanka kai ma ka sani eh kwarai da gaske to masha Allah na ji daɗi da kake kun san ba mun gode da saka ka ne kuma babu wani bukata ko kuma wani abu haka da kake nema eh gaskiya ina da wata yar bukatar mu da shi ka san magana auren talatu da shi ma haka ne dama kwanakin baya ka san na ga mu an kawo su daki to amma yau da gobe na yi tasa kudin nan babu su to wannan dan kasuwancin da aka yi da abun da na samu shine na ce idan na zo zan dan buke ka dan Allah inda hali a taimaka mana ne sai ka hada da abin da nake da shi da kuma dan gudun ma da yan uwa za su yi dai a samu a rufa asiri ƴaƴan nan kai su gidan mazajen su wannan haka ne so daga baya ni kuma san yadda zan yi ko a hankali in biya kudin kada ka manta daga gidan nan nawa na ka kai ne mutunci na idan da amana kuma ai ya kamata a ce ƴaƴan wajen ka tamkar ƴaƴan nan haka ka bari gobe ina ganin gobe da safe in Allah ya kai muka zo in sallama insha Allah zan baka 250 kamar yadda ka bukata kuma wannan kudin zan baka sun kyauta ne ba annoba a ta Allah da wannan da kuma mun ka na gode na gode Allah ya barke mu cikin Allah da zuci a ga da mutum da haka makwabta suke aika abu aja abu guda ba ai na gode da saka da dare da saka da ai ko Hadiza ta mutu sai na ta kyauta ba ta bar sa ba na gode shi a gaishe ta da wasiyar sa na gode yawo muna da labarin an shigo da kuɗi cikin gidan nan kimanin miliyan 12 kawai su za ka ɗauka ka ba mu hakkinmu don kuɗin nan namu ne mu bar ku da rau in ba haka wani fasa maka kwanya kwanai da gaske akwai kuɗi a gidan ka ba mu haɗin kai don haka ka tsira da ranka don haka mutu bayan Allah dan Allah ina neman wata alfarma ina neman alfarma a wajen ku na yi wa makoci na alkawari gobe zo zan bashi 250 a cikin kudin nan zai aure da ƴaƴan sa mata dan Allah ku taimaka min idan kuka tafi da kudin nan ban san inda zan samu 250 da na mishi alkawari da cika mishi dan Allah ku taimaka ku ban 250 da zan bashi dan da cika mishi wannan alkawari da na mishi ku dan Allah ku yi hakuri shit bawan Allah wannan shine makwabcin da kamar alkawari bye bye inna lillahi wa inna ilaihi raji'un abdul ilahi shi nake muku magana zan cika mishi alƙawari da rishi da ka ta tunda muke fashi imani ko wannan iskalar zarratin da taba zuciyar mu ba sai yau alamu ya nuna wannan kudin naka halak malaka in muka dauka muka tafi da shi zai iya zama mana fitina ko masifa
san haka da dukiya. Allah. Kai kuma. Zaga musu tudu ne fasa. Wai abin da ba ta.